fitattun jarumai Omotola, Ali Nuhu da kuma mashiryin shirya fina-finai Lancelot Odowu Emashewu su ne waɗanda za su karɓi kyautar karramawa ta musamman na fitattun Nollywood na shekara 2017. Waɗanda suka shirya sun sanar da cewa za a bayar da wannan award a ranar Asabar 16 ga watan Disamba a cibiyar raya al'adu da ke Abeokuta a jihar Ogun. Babban mai masaukin baki gwamnan jihar Sanata Ibukule Amosu. Da yake magana akan waɗanda za a baiwa kyautar jagoran shirin na Bon Award ya ce muna farin cikin sanar da sunan Omotola Jalade Ekeyinde, Ali Nuhu da kuma Lancelot Odowu Emashewu a matsayin waɗanda za su karɓi wannan karramawa ta wannan shekara. Za ku amince da ni cewa waɗannan jarumai sun cancanta da wannan karramawa da za mu yi masu saboda irin nasarorin da suka samu da kuma irin gudunmawar da suke baiwa masana'antar shirya fina-finai fiye da shekaru 10 da suka wuce a cewar Oloketuyi. Babu wani jarumi daga arewacin Najeriya wanda ya tsallako kudancinta ta harkar fim ya bada tasa gudunmawar kuma har ya shahara kamar Ali Nuhu. Bayan haka ya zaburar da daukacin matasan arewacin Najeriya har suka gano cewa harkar Nollywood akwai romo. Ali Nuhu cikakken gwarzo ne ba jarumi kawai ba. Da yake magana akan jaruma Omotola kuwa wanda ya ce ita ce tafi kowace 'yar fim fice a cewar Oloketuyi. Ya kuma kara da cewa babu hamayya a zabarta duk da karancin shekarunta, fiye da shekaru 20 ba a samu wata wacce ta yi fice ba kamar ta. Duk da bata kai shekaru 18 da shiga harkar fim ba, ta kasance sananniya a masana'antar da ke da jarumai da dama. Jaridar Time Magazine ta rawaito cewa jaruma a cikin fitattun mutane 100 a duniya a shekara 2013, wannan alama ce ta jajircewarta da kuma ba da babban gudunmawa ta wurin tallafawa da warware duk wata matsala a masana'antar mu a Bon Award. Muna farin ciki yayin da muke hulɗa da mashahuran jarumai. Haka zalika Oloketuyi ya yi magana akan fitaccen mashirin fim kuma mai bada umarni Lancelot Odowu Emashewu wanda ya gabatar da shi a matsayin daraktan daraktoci. Lancelot dadewarsa da gogewarsa game tasirinsa shine abin da duk wani jarumi yake nema. Duk da kasancewar akwai masu bada umarni masu amfani da fasahan zamani da kuma sabbin dabaru wurin shirya fina-finai, amma duk da haka sai da Lancelot ya bullo sannan ya kai matakin da yake a kai. A don haka shi ma ya cancanci wannan karramawa kamar sauran jaruman da muka ambata. Da muka leka shafin Shehu Oloketuyi don ganin sauran wanda suka samu lashe wannan gasar, inda muka yi arba da hoton shahararren mawaki kuma fitaccen jarumi Adam A. Zango wanda ya fito a ɗaya daga cikin nominees na Best Actor in a Leading Role Hausa. Haka shi ma fitaccen jarumi Rabi'u Rikadawa wanda za su kara da Adam A. Zango a neman award din. Ita ko fitacciyar jarumar na Rahama Sadau ta fito a nominees na Best Actress in a Leading Role a fina-finan kudanci. Rahama Sadau dai tana neman wannan award din ne tare da fitattun jarumai irin su Ifeoma MC Damot, Evie Okujaye, Esther Audu, Mitchell Dede da kuma fitacciyar jarumar Omotola Jalade Ekeyinde.